Assalamu alaikum jama'a, barkamu da yau, barkamu da warhaka. As usual, this is your boy MK Keep the Hoop. So yau za mu yi explaining da mutum zai yi tax na side kick na side farms, wanda za ka yi taxing za a baka damar yin daily check-in, kuma za a baka damar yin playing. Akwai tax na citizen wanda za ka yi. So da farko za ka shiga wajen pass na kasan nan. In ka shiga, so ga wajen buy a sama. So taxing da guda biyu, ɗaya play citizen, ɗaya kuma daily check-in ne. Daily check-in za a dinga baka damar daily check-in sai ka siya wannan package na VIP. So ga wajen buy option ɗin nan, shi za ka danna a sama. So zai kama wannan option ɗin, za ka siya package da 0.02 worth of ton. So sai ka danna kan wannan ton ɗin, sai ka siya da shi. Wannan ton ɗin is worth $0.1, 1 cent kenan. So sai ka danna kan 0.2 ton ɗin ka danna. So bari mu yi confirm transaction. So already na riga na linkin na wallet na tun a tax. So kawai direct wallet ɗin zai kai ni, sai na approving transaction. So mu ɗan jira kaɗan ya kawo. Okay, so gashi nan ya ce mana abin da za su ɗauka 0.02 worth of ton. So shi ne abin da za su ɗauka as gas, sai in yi confirming. Mu jira ya approving. Okay, so back to farm. So yana ɗaukan 1 minute to 2 minutes kafin su yi approving na transaction ɗin. It depends on your network. Wani lokaci yana ɗaukan 30 seconds ne ma, baya wani jimawa sosai. So bari mu koma, mu dawo kafin nan mu kalla ko sun bayar. So har yanzu dai yana scrolling, gashi na sama har sai ya daina scrolling. Okay. Sorry. Okay. Har yanzu network ne yana ɗan rikici. Sorry. Ɗan jira kaɗan. Okay. A little bit patient, please. Ɗan jira kaɗan. Okay, bari mu yi back. Ƙara kuma mai refresh magani. Ɗan yi refresh. So ɗan jira bari ya buɗe. Yanzu zai approve mu ɗan jira. Ya kai 1 minute ai. Sorry. Okay, ɗan jira. Yauwa kun kalla nuna VIP. So in ka kalla VIP ne, that means ya siya. So bari mu shiga mu yi tax na citizen. Play citizen ne shi. So already dama mun san kowa yana play citizen. Kawai back zagaye, kare ka ci tax zai nuna complete claimed. So sai next one sai na daily check-in ɗin. So shine wanda yanzu za mu yi, shine most important dama. Okay, so in ka shiga wajen daily check-in za ka kalla, day 1 za baka 500, day 2 za baka 1k, day 3 za baka 2k, gashi nan day 4 4k har zuwa day 7 za baka 500k. So za mu yi claim na day 1 yau 500. So kun ga mun claim, see you tomorrow kenan, sai gobe kuma za mu zo mu kare claim. That's all what you need. Shine abin da kake bukata. Kun kalla sun ba mu taxing. Don't forget to like this video, subscribe and share. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullah.